Allah ka bashi ikon yin adalci Allah ka yi bi adalci Allah ka sa wannan jami'a ta mu ka gani Allah dukkanin abin da kai Allah kai ka so sai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi in ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa Allah ka bashi ikon yin adalci Allah ka yi bi adalci Allah ka sa wannan jami'a ta mu ka gani Allah dukkanin abin da kai Allah kai ka so sai da ka bashi da kai niyya Allah ka bashi in ya tabbata Allah ka sa a rantsar da shi lafiya in an rantsar da shi lafiya Allah ka riko da hannunsa ka riko da hannayen dukkanin wanda za su taimaka masa